baba ina mamanmu na ce ba mamanku, ita aka kashe. Sai yarana suka kama kuka. To babban abin da ya bani tausayi da yarana, da naga suna kuka sai hankali na ya tashi. Yaro na ɗaya yana cewa yanzu fa ta mana abinci, ta ce idan ka riga dawowa ka sai man gyaɗa ka sa mana mu ci kamun ta dawo, in kuma ta riga ka dawowa za ta sa mana man gyaɗa. Sai na yunkura zan juya na ce garan tafi station din nima ko kashe ni zai a kashe ni. Sai yarana suka tsugunna suka rike kafafuwa na suna kuka suna cewa baba kakka tafi, sun kashe mamanmu, in ka je kai ma za su kashe